malamai, yau mun zo muku da wata nasiha ce saboda kowa ya samu ya karu. Da farko kada ku ringa yin fitsari a gurin da kuke wanka, saboda hakan yana gadar da yawan mantuwa. Kada ku kwanta bacci da zaran kun ci abinci, domin hakan yana gadar da mutuwar zuciya. Kada ka yawaita kallon al'auranka ko na waninka, domin hakan yana sa dakikanci da nauyin kwakwalwa wajen fahimtar abubuwa. Kada ku ringa yin bacci bayan sallan asubahi, ku ringa zama sai har rana ta fito, domin yin hakan kuwa yakan kawo tsiya da talauci. Kada ku sha madara bayan kun ci kifi, domin hakan yana gadar da kuturta. Kar ku ci ko ku sha matukar kun tabbatar akwai janaba a jikinku, domin yin hakan makaruhi ne. Kada ku yi hasada ko munafunci, domin hakan yana da rauni kuma yakan kawo cutar hauka, kuma gashi yakan bata kyawawar ayyuka. Kada ku ringa kukan babu ko tallata talaucinku a fili, domin yin hakan yana dawwamar da mutum a cikinsa. Kar ku ringa kwanciya bacci alhalin kuna jin fitsari, domin yin hakan yana kawo mutuwar mazakuta. Duk wanda ya ɗauki hannunsa mai alfarma ya tura wannan, Allah ka nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.